有人。Who be this one now? Oga, wetin you dey do for here? No be you I dey talk to, wetin you dey do for here now? Nan fa daya. I dey talk to you now, wetin you dey farm? Kai dan Allah bana jin abin da kake cewa. Kawai mutum ya zo yana ɗan leƙe-leƙen shi kenan da ɗan ganin abubuwa shi kenan ka zo ka damu mutane. Kai, Bahaushe kake. Bahaushe nake wallahi. Allah mi annan ga yake gwada. Wetin this guy dey farm for here now? Bacin ka shi kai. Ɓaci na shi kai. Shin yaro taho. Shin kana iya gaya mai jabbura uba tai da turanci? Wetin you dey talk? Waɗi mai. You say your father, your papa, red penis. My papa red penis. How? Yes. Wait for me, wait for me. Sai ka dawo, muna nan muri za ka samu ba inda nika zuwa ka tai ka dawo. Dan kasa raka ni ka tawo da hankali, arnan banza arnan woyi. Ka ga wannan ba san da